a gurguje kamar yadda akwai waɗansu abubuwa da suke faruwa waɗanda a gurguje cikin minti biyu da Allah zan yi bayani a kansu. Akwai 'yan kasuwanmu masu albarka, waɗansu daga cikin 'yan kantin kwari da waɗansu daga cikin 'yan farm center. Waɗannan duka 'yan kasuwa ne waɗanda suke mazauna garin Kano cikin birni, waɗanda da kantin kwari ɗin da farm center ɗin duka gurare ne waɗanda mutanenmu suke, akwai dattijawa iyayenmu a ciki, akwai sa'anninmu, akwai kuma yayyenmu. Dukkaninsu kafin in ce komai a kansu, muna addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya sa musu albarka gaba ɗaya cikin kasuwancinsu da abin da suke sayarwa na yau da kullum baki ɗaya da iyalansu da kowa. Abin da nake son ɗan ja hankali a kansu da Allah, akwai wani abu wanda ya bullo wanda a tsakaninsu da 'yan kantin kwari da 'yan farm center suke yi, wanda wannan abun ko shakka babu lallai a musulunci laifi ne, ba daidai bane ba, kuma yana taɓa mutuncin junansu, kuma ba daidai bane irin wannan kofar mu ga an buɗe ta ba mu yi ƙoƙarin mun ja hankali don a kulle ta ba. Wato na yi katari da waɗansu bidiyoyi ba tun yau ba, ina ganin waɗansu daga cikin 'yan kantin kwari, waɗansu yara ko waɗansu samari sai su faɗi waɗansu maganganu waɗanda cin fuska ne ga waɗansu daga masu kasuwanci a farm center, ko waɗansu 'yan farm center su masu faɗi waɗansu maganganu waɗanda menene cin fuska ne ga waɗansu waɗanda suke kantin kwari. Kai tsaye ma wani lokacin zaka ga har an fara yau maganganun jam'i gaba ɗaya. Ina so in ja hankali ga dukkanin ɓangarorin guda biyu. Lallai ku 'yan farm center ku sani kantin kwari guri ne wanda akwai sa'anninku, akwai yayyanku a gurin, kuma akwai iyayenku, ko in ce akwai iyayenmu. Haka farm center guri ne wanda ku 'yan kantin kwari ku sani akwai sa'anninku, akwai yayyanku, kuma akwai iyayenmu duka a gurin. Kuma kasuwanni ne waɗanda tun tala Allah subhanahu wata'ala ya zuba musu albarka, ya yi wa guraren albarka. Abinda nake so in ja hankali a kai, na farko ina son in ja hankalinku ne saboda abinda ake yi na fariya, na nuna isa, na maganar cewa kasuwanmu 'yan kasuwanmu sun fi naku kuɗi da ƙafafa da isa da jin cewa mun tara, haka su ma 'yan can abin da suke yi kenan. To lalle ku sani ɗaya daga cikin abin da ya haɗa Allah subhanahu wa ta'ala kenan da ɗan ƙaruna shine menene? Shine jin isa, shine menene? Shine fariya. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa la tafrah, kada ka kuskura dan Allah ya baka kuɗi kai fariya. Inna Allah la yuhibbul farihina, Allah bai san wanda ke yin fariya. Duk mutumin da yake fariya wallahi ko ya tara abin da ya tokare sama, in dai fariya ce aikinsa, yanda Allah ya kaskantar da ɗan ƙaruna sai ya kaskantar da dukiyarka. Sannan abu na biyu, waɗannan surutai da ake a tsakani za su haifar da gaba a tsakaninku, wanda ko shakka babu duka waɗannan abubuwan da nake faɗa abubuwa ne waɗanda kun riga kun san su a cikinku, ko in ce mafiya yawanku wayayyu ne ku a addinance, kun san ƙala Allah, kun san ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Wani abun ba sai an gaya muku ba, ku masu faɗa waɗansu ne. To da wannan lallai muke jan hankali da gaggawa, waɗannan abubuwan da suke faruwa tsakanin kantin kwari da yara suke yi, tun abin ana ganin sa yara ne suke, kar nan gaba abin ya girma ya koma kuma har manya ma sun shiga ciki. Dan girman Allah mu ji tsoron Allah, mu tuna soyayya da ke tsakaninmu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Wannan gyara ne wanda muke son dan Allah ku yi a tsakaninku. Kowane ɗan kasuwa ko ɗan kasuwar kantin kwari dan Allah duk kankantarsa ya daina aibata ɗan farm center duk kankantarsa, haka ɗan farm center duk kankantarsa ya daina aibata ɗan kantin kwari duk kankantarsa. Wannan bai da kyau. Musulmai ne ku, ƴan uwan juna ne, ko innamal mu'minuna ikhwatun, mumini da mumini ɗan uwan juna, shi ɗan mumini ɗin ɗan uwan ɗayan ne. Saboda haka babu abinda Allah subhanahu wata'ala yake ki irin wanda ke rura wutar gaba tsakanin mumini da mumini. Wannan ba shi da kyau. Saboda haka da wannan nake kaina nasiha, nake muku nasiha dan girman Allah, irin waɗannan maganganun a kukkulle su dan Allah a manta da su. Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da sanya mana albarka cikin kasuwancin 'yan kasuwarmu da suke a kantin kwari da kuma farm center. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.